Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa barkamu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon za mu kalli abubuwa da ya bambanta tsakanin Bitcoin da kuma Filecoin. Kamar yadda muka sani, Filecoin da Bitcoin dukkaninsu cryptocurrency ne, ma'ana kuɗi crypto da ake saya, sayarwa ko kuma ajiyewa a matsayin kadara zuwa wani lokaci idan darajarsa ya hau a siyar, idan kuma ya sauka a saya don samun riba. Ma'ana dai trading da kuma holding. So amma suna da bambanci akan manufar ƙirƙira da kuma tsarin aiwatarwa na blockchain, wadda a wannan bidiyon za mu gani. Don haka idan zuwanka wannan channel na farko ne, ka danna like wa bidiyon nan, sa'annan ka danna subscribe wa channel so da duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za ka gani a notification ɗin wayarka. So idan kun shirya mu shiga cikin bidiyon. Da fari dai ya kamata mu sani Bitcoin crypto coin ne da aka ƙirƙire shi a 2009, wadda ya samar da shi ana ce masa Satoshi Nakamoto, wadda har yanzu duniya ba ta gama sanin ko wane ne shi ba. While shi kuma Fi shi ma crypto coin ne da aka ƙirƙire shi a 2009, wadda suka samar da shi masu bincike ne a jami'ar Stanford da ke America. Akwai CEO su na Fi Network ana kiransa da Dr. Nicholas. Abubuwa da suka bambanta tsakanin Bitcoin da kuma Filecoin shine, abu na farko akwai mining. Bitcoin sun yi amfani da fasahar proof of work, sun ba da dama wa user su iya amfani da kwamfuta da take ɗauke da specific hardware, ma'ana wani ɓangare na kwamfuta na musamman da kuma software domin yin mining haƙo na Bitcoin. Wannan hardware ana kiransa da Application Specific Integrated Circuit (ASIC) da kuma software da ake cewa GPU, ma'ana Graphic Processor Unit. Akwai sanannun mining software da suka kunshi CG Miner, Awason Miner, Cryptex, Multiminer, Sekhash, and Easy Miner. Wannan duka software akan iya shiga a yi linkin da hardware domin gudanar da mining ɗin Bitcoin. While shi kuma Fi ya yi amfani da fasahar da ake ce ma Stellar Consensus Protocol, ma'ana sun ba da damar mining ɗin Fi ba tare da kwamfuta ba, da iya wayar hannunka za ka iya mining ɗin Fi, because akwai abin da ake ce ma lower energy consumption. Sannan su Bitcoin sun yi amfani da smart contract a blockchain, while su Pi Network ba su yi amfani da smart contract ba, kamar yadda mataimakiyar CEO Chan Diofan ta faɗa. Abu na biyu shine supply. Bitcoin yana da total supply da ya kai adadin miliyan 21. Ma'ana gaba ɗaya tokens ɗin Bitcoin da suke duniya su ne ƙwaya miliyan 21. While shi Fi yana da total supply ƙwaya biliyan 100. Ma'ana dukkanin coins ɗin Fi da suke duniya da Pi Network ta samar su ne ƙwaya biliyan 100. Abu na uku shine purpose, ma'ana manufar ƙirƙira. A ɓangaren Bitcoin sun yi amfani da store of value and medium of exchange. So Bitcoin zinare ne na digital da ake trading ko holding zuwa wani lokaci idan darajarsa ya hau a sayar a matsayin investment ba tare da wani third party ba. Sannan ɓangaren Fi shi ya mai da hankali akan accessibility da kuma community driving system, ma'ana sun mai da hankali wajen baiwa community na faɗin duniya damar ta'ammali da Fi ecosystem don ci gaba mai ɗorewa wajen samun crypto, ma'ana Fi cikin sauƙi da za a na hada-hada, saya da sayarwa ta hanyar gina manhajojin decentralized application da ake ce ma dApps a cikin Fi Network. Abu na hudu shine scalability, ma'ana daidaituwa. So shi Bitcoin yana fuskantar ƙalubale na rashin sauri da kuma charges mai yawa a wajen transaction, while shi Pi Network ya salba wannan matsala domin akwai sauri gurin aiwatar da transaction, duk da cewa yanzu yana matakin early stage ne.
A ɓangare na biyar shine market status. A matakin daraja a kasuwar cryptocurrency, Bitcoin yana da market cap da ya kai adadin $1.67 trillion. Ma'ana girman ƙarfin kuɗi na Bitcoin ya kai adadi na dala trillion 1.067. Kowane Bitcoin ɗaya a yanzu da nake bidiyon nan ya kai dala 84,000, wadda zai iya sauka ko kuma ya tashi fiye da haka. While shi kuma Pi Network yana da market cap, ma'ana darajar kuɗi a kasuwar cryptocurrency da ya kai adadin dala 507. Kowane farashin Pi guda ɗaya a yanzu da nake bidiyon nan yana $0.7, wadda shi ma zai iya hauhawa zuwa gaba ko kuma ya sauka. So wannan prediction ne. So a takaice dai wannan su ne abubuwa da suka bambanta tsakanin Bitcoin da kuma Pi Network. Nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update akan crypto airdrop za ka gani a notification ɗin wayarka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.